أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya Allah da ya rayar da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci don ci gaba da karantawa a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Kitabu Al-Kaba'ir, littafi da yake nuni akan manyan zunubai, kuma muna biye da malam daki-daki, gaba-gaba, muna jin abin da yake karantar da mu, wanda muna cikin at-tahallul min al-mazalimi, cikin shi muke. Yau muna sha uku ga watan uku, haka nan ne ko? Ga watan uku, shekara ta 1448, daidai da 25 ga watan Bature, watan 8, shekara ta 2026. Kuma muna jin abubuwan da malam ke karantar da mu, wanda muka zo wajen maganar makas. Asali iya mana bayani, ma'ana karɓan kuɗin kasuwa an yi bayani. Malamai sun ce in za a karɓa a yi maku aiki ba damuwa ba laifi, amma an karɓa a karkatar da shi ta wata hanya ba ku ga komi ba, shi ke da laifi, zalunci. To ina za mu tashi? Ko kuma ce da tamarin daidai ba? Yawa, mau'izatin ko? Yawa, wa'azi. Malaman Allah saka masu da alheri, bayan sun faɗakar musamman abin da shahi duniya, sai kuma zo su ƙara yin wa'azi. Shi wa'azi kamar caji ne ga mutum, sila ko kuma batir, kila yana yi wa kamance, to sai a zabarar da kai wa'azi. Sai malam ya ce wa'azi, wani wa'azi, ba ana ta magana duniya ba, ana magana karɓar kuɗin kasuwa, mai ai duk hidimin duniya ce ko? To sai ya ce aina man hasinal husuna, ina masu gina benaye. Shi malam ke so ka tuna, ina masu gina benaye, almushayyadatu, masu ƙarfi, wa haka ta rasa kuma a sa 'yan gadi, ina suke? Ma'ana ba su. Gaje gari ka gani, ka ga gidaje kangan, ana nan sai ka ji an ce ya mutu mai wannan gidan. Ya mutu. Har ma a yi wata unguwa a gari a ce ai wanda duk kaga ya yi gida a wannan unguwar, to cikin shahararrun 'yan gari ne, masu kuɗi fitattu. To ina suke? Kana sai gaba su. Mun je wace unguwa ce mafi shahara a Kano ne? Nasarawa. Muka je, kowane gidi ka duba, kowane gida ka duba, gashi na kangan. To ana ga an ce ai ba shi mai wannan gida, shikenan ya wuce kenan, ya tafi. Ba da muka ce wai da gaske ake ko kuwa? Ce wai yanzu mai wani gidan ya mutu. Ina faɗi kullum, Alhaji Kabir ya gayyace mu, idan ni kaɗai na tuna zuwa wata ta'aziyya na wani cikin masu mukamin sarautar Katsina a Kaduna. Muka je ta'aziyya, to abin sai wanda ya gani gidan, sai wanda ya gani, ko wani ɗan iya ne nake tsammani ko menene. Can kuka je kuka shiga farfajin, za ku shiga, ana nan kuma sai ku shiga, sai ku taka a yi ƙasa, can ƙasa falon yake, can ƙasa kawai. To ina suke? Saboda ka yana so ya gaya mana ne, kada wa duniya ta ɗauke maka hankali. Ba ana cewa kuma ka nemi duniya ba ne, a'a.
duk abin da za ka yi lahira ka ce kan gaba. Ya ce wa mara hada'iƙa ya raya gonaki, an ce hada'iƙ lambuna, hakan za su yi lambunan su don su je su shakata wata rana su je sai su bar gida su je ta lambun nan su je su shakata. Babalaga ya kai matuƙa wagarasa ya yi dashe-dashe ina suke mara ke tambaya in ba musamman nan ba su can ko mu nan da za mu iya ganewa a ce o yanzu wani ya mutu saboda ka dai yana so ya gaya mana kada duniya ta ɗauke ma hankali duk abin da za ka yi. Wannan saba ya kafa da nafsihi da kanshi sarirar iz gado na buwaya ko gagara wajalasa ya zauna ina yake shine malam ke ce daga waccan aina ne wa balagar munta ya kai matukar an gane ko ga kuɗi ga gidaje ga motoci ga mata ya kai matuka wara asal multamis da dukkan wani shugaban abin nema ya samu a wannan duniyar dai yana so ya ce dai ina yake ko ina suke wazanna yayi zato fi nafsihi da kanshi albaqa'a wanzuwa yake ganin kamar ba zai mutu dan ciwo da ya samu dan yaya kai in kai ne nan ma kila bai saka kwanta ba ga an ce an je Ingila an je Misra an je ina ne wanda da ma ana nan dai sai ka ji an ce ai ya mutu walakin sai dai khabazan fi nafsi zato ya taɓe a cikin wannan ran ka riga ganin wai ba za ka mutu ba ka tara ga kuɗi ga motoci ga gidaje ya ce wannan zato ya taɓe az'ajahu wallahi asalin shi wallahi az'ajahu ko ya girgiza shi hazimul lazat mai rushe jin daɗi ta tafi da shi mecece kenan habawa ta wuce da shi Allah sa ma ba a mutu da girman kai ba Allah sa ba a mutu da wulakanta mutane ba Allah sa ba a mutu da rowa ba ka san akwai masu kudin wasu marwatan tsiya ne kowa san su yan unguwa ma sun sani yan gari sun sani cewa wani marwaci har ta ga ana neman taimako a ce a rubuta wani sai a ce aka zo kashe shi mutane da ce a ka rubuta shi ko an ce ba zai ba ko ba yi ana yi an zo a rubuta wani aka rubuta wani ko rubuta wani ma rubuta wani sai ga an ce a'a kware kam amma sai ka samu na ƙasa da shi an rubuta shi ya je ya ba ko wanda in aka je wurin shi yana godiya akwai an taimake shi sosai kam amma wani yana ganin ku masu neman taimakon masallaci ko makaranta yana ganin ku sai ga daure sai ya daure kai sai ya daure fuska zai ce to kaga sunan ga sunan kullum ba mu kaza ya haka suke cewa sannan kuma bai na masuka shi bai son ya bayar bai son wani ya bayar haka nan ne to mari ma wannan duniyar in ka samu ka rika alheri mutuwa dai za ka yi kuma samun ka ba dabarar ka bace wallahi bai iya neman kuɗin ka akwai masu ganin cewa su sun iya tanaji ne sun iya tattali kila sun karanci economic mu ma a nan wurin ba karantun akai ba amma dai wani Allah zai hore mishi yana da shi wani sai ga bai kiwaye bayarwa wani kuwa ina ya ce waktalasa an gane ko an fisgai shi kenan an fisge shi wa fisge shi mutuwa ba shi ko to me ya faru an gane ko wa nazalahu bil qahri
ya saukar da shi dole ƙarin rinjaya, mutuwa ta saukar da shi yana ji yana gani. Wa anzalahu anil farasi, ta saukar da shi akan dingarman dokin shi. To ai ba doki ake ba, sai me? Sai mota. Motar da yake ji da ita, yana da ita za a ɗauke shi a kai shi makabarta, a dawo a mai da ita ɗakin ta kamin a shirya rabon gado, ko ba haka ba? Kamin a shirya rabon gado. Wawajaha bihi, ya fuskantar da shi ila daril bala'i, zuwa ga gidan masifa bala'i, in ba aiki mai kyau ba, lahira ba. Amma da aiki mai kyau ai alhamdulillahi, kwan ɗume su aka shahe shi a kabari ke. Muna ganewa ko? Aka shahe shi. Wata rakahu, aka bar shi fi zulamiz zalamati, cikin duhun dubbai. Duhun dubbai, duhu bayan duhu, ga duhun kabari, ko ba haka ba? Duhu dai iri-iri. Ya ce min aljahal wa danas, saboda jahilcin shi bai yi aiki mai kyau ba, da dattin shi bai aiki mai kyau ba. An gama rayuwa a duniya, amma kuma an mutu ba a samu komi ba, sai wahala kawai. Allah kyauta. Sai mala ya ce bal'aqilu, mai hankali, mana aba da ayyamahu, shine wanda kwanukan shi suka kare akan kula da ibada da ayyukan alheri da dai sauransu. Wa inal awaqiba, ƙarshe na ƙwarai, fil khalasi, khalasi tana cikin fisgan rayuwa. Kana ayyukan kirki, kana kula, kana tunanin lahirarka, to sai ka wani waƙe ya ce tabna wa ta jama'u wal asaru tandarisu wa ta amalin lubus wal amaru taktalisu zallubbi fakir fama fil aishi min dama'in labudda ma yantahi amrun wa yanaqsu. Yace tabni, kana ta gini ko ba haka ba? Kana ta gine-gine, wata jama'u kana tara dukiya, wal asar tandar su, ga asar. Me asar? Ana cewa gurabun ayyuka. Yanzu wannan masallacin asar ne, ko ba haka ba? Ɗakin kama asar ne, wannan kwalta asar ce. An gane ko? Wasu abubuwa asar, duwatsu da za ka gani asar, rahuka da za ka gani asar, to tana ta rushewa, tandar su tana ta rushewa. Yau kukan sama da gini, ba hana a gini ba, amma kada zama ɗauki maka hankali, ba hana ba. Ka ji daɗin ka gwargwadon hali, amma lahira ita ce kan gaba wajen abin nema. An fahimta ko? Wata amalin lusu, kana ta lura da kai dai ka zauna a wannan duniya. Wal a'maru, rayuka kuwa tukutala su, ana ta fisgas rayuka ba. Ana nan saka an ce wannan ya mutu, wani ma ya mutu, wani ma ya mutu, wanci ma ta mutu, shikenan. Ana nan sai kanka. Yace zallubbi, ma'abuci hankali, fakir ka yi tunani. Ba ma fil aishi min dama'in, babu kwaɗayi ga rayuwa neman abinci, babu kwaɗayi ga rayuwar neman abinci. Ba an ce a bari bane, kullum ina waɗi yawa, amma dai kana tunanin lahirarka. Labudda, ba maka, ma yantahi, abin da ke kaiwa ƙarshe, amrun, al'amari, wa yan akasu, zai ya samu akasi. Da kana da rai ko sai mutuwa, ba akasi bane. Mutuwa
akasin rayuwa ce ko rayuwa akasin mutuwa ce. Saboda haka ya ci gaba ya ce ainal muluku wa bana'il muluku wa man kanu iza nasu qamu haibatan jalasu wa min suyufihim fi kulli ma'arakatin mutarakin tukusha wa dunahum alhijabu wal harasu alahu bi mahalakatin fi wasad ma'arakatin sar'a wa saru bi badanil arli wa damisu wa ammahum jadasun wa lammahum hadasun batu fahum jasasun fir ramli qad khubisu ka annahum qadduma kanu wa ma khuliqu wa ma tadhkiruhum bainal wara wa nusu wallahi law ayanat aynaka ma sana'at aydil bila bihimu wadudu yaftarishu la'ayanat manziran tashjal qulubi lahu wa absarat munkaran min dunihi balasu min awjahin naliratin hara nazuraha fi rawnaqil hasani minha kayfa yamisu wa zamal baliyati ma biha ramakun wa laysa tabqa li hadha wa hiya tahisu wa alsanin nadiqati zanaha adabun ma sha'anuha bil afatil harasu kitama ya zannuha la tar'awi safahan wa haka ne ko wa damu aynaka la yakami wayan bashisu ne ko to mu koma shi gaba da wa'azi dai malaci ainul muluku ina sarakuna ko yawa ina manya can ina su fir'auna da su hamana ga su ina suke ba bana'il muluku ina ƴaƴan sarakuna yana so ka tuna wa man kanu da wanda suka kasance idan nasu kamu idan mutane suka miƙe haibatan don kwarjini jalasu su suna zaune an fahimci wannan ko su suna zaune dama yanzu kamar na ai kun ga ko a makaranta akwai irin wannan ko akwai irin wannan malaman yana shigowa sai a miƙe tsaye ba girma ba ne yawa to bare sarakuna suna zuwa sai a miƙe tsaye in baka miƙe tsaye ba to ana iya cin mutuncinka muna fahimta ko malamai cikin malaman addini ma akwai wanda nike su malamai sun yi magana akan wannan shin wannan miƙewa ya take ne sun kai sun komo wasu na ganin halal ne wasu na ganin ba halal ba ne kace ai na ce amma akwai wanda suka ce ba laihi na san akwai hadisi ko ba haka ba ka san kai amma kai dai tun da mun gani da yawa wani idan malami ya shigo za a miƙe sai ce a ko wani wa cikin malaman na addinin wani in baka miƙe mishi ba kun sa kan wando ɗaya da shi mun gani wai ai na sani kila kuna ta ba da labarin in kuka shigo yana nan yana leƙawa ya bai miƙe ba ka gane ko dama kawai shi kenan ya gane lalle ba za ka miƙe ba sai ce kana waje ko ina waje me yake ni kenan yawwa in baka yi ta ba ni zan hita to kaga ɗalibai kaga za ka yi musu asara ko haka nan ne har muka baro makaranta shi haka yake dama da ganin shi dama dole a miƙe in ba ku miƙe ba zai ce kana waje ina waje ko ina waje kai kana waje ko ina waje kana waje ko ina waje to tunda kun sani ina ruwanku ba zai ku miƙe ba me yana ku ka ce ni ban miƙewa a zo a bata muku darasi to su saboda karramawa suna zaune mitan da su miƙe dole
ana samu. Ai na san akwai hadisi da ya ce haram ne, amma akwai malaman da suka kai da komai suna ganin ba laifi. Wa man suyufihim, ina suke waɗanda kansu kula takuba, da waɗanda takubansu fi kulli mutarakin, a kowane fagen daga tukusha takubansu ake jin duk ɗan haka ana jin sun wuce, an gane ko wadunahumul hijab, bayan wannan an sa musu kangi sarakuna an sa musu hijabi kariya, duk wani abu da za a samu a so manya yanzu ana iya sayo jirgi na menene na shugaban kasa na miliyan nawa jirgi na kariya yawa wanda shugaban kasa zai hau wanda shugaban kasa zai hau na biliyan kaza shi daya, ko haka ba? Ai wannan abu ne sananne, ana yi, muna ji. Shi kadai sai a kwashi kuɗi na miliyoyi a sai ma matar shi jirgi na miliyoyi. 'Yan majalisa a zamo motoci na miliyoyi na manyan kuɗi, sai kawai shi kenan saboda wannan a zauna wannan duniyar da yake cewa mana ba a yi jama'a, ba a sai ma matan shugabannin ƙasa manya-manyan wasu abubuwa. To kaji ma ne ya dawo ƙasa ba ma gwamna ba, kudin da ake kashewa na rashin hankali, ka fahimta ko? Ko ma mu dawo mu basu ciya mu koma daga gwamna, ko yanzu na tabbata matar gwamna za a sai mata abin nan, za a iya sai mata mota mai mugun tsada, mai tsada ba tatta. To idan ma mun koma can muna magana ne mu fahimci wannan, waɗanda suke manya-manyan sarakuna shugabanni duk sun mace. Idan an sai maka jirgin na kariya na biliyan kaza, shin za an maka wani irin gida ba mai matsan shi, ga security iri-iri, ko ba haka nan bane? To za ka dawama? Rishin gaskiya, za ka dawama? Shi abin da ake so mu fahimta kenan. Yanzu ka je wajen shugaban ƙasa ba ga tsaro ba iri-iri na shi, mu dai hange muka yi ba matsa kusa ba, amma abubuwan da muke hange ma kai ka fara matsan wurin, ba don koyi ba kada ka san ko wasu shekara an dadewa lokacin baban gida ne ko wane ne wanda wani ya dauki gatari ne yawa da shugaban ƙasa. An yi kayaniya an gatari, sai gashi da gatari ya ne wajen shugaban kasa. Wallahi tallahi baban gida ne ko? To me je yi? To ya sha wahala ne, ne aka tambaya aka yi yadda za a yi, ya ce shi a bashi yanzu. Oho, wai abokin karatun shi ne? Abokin karatun baban gida ne? Ya irin nasa na yan makaranta. Ko ne babar ya zo yana zuwa bayan ya matsa. Shi ne sai ya fara wannan suna. Sai aka bari aka ce ya ga shi yake ana lafiya, ya ce wani lafiya? Wani lafiya da ni na san ayi wannan da dadewa lokacin baban gida ne, duk duniya ta dauka kaya aka ce an tare shi an bai daidai da dai sauransu. Ayi wannan ai kamar za a cinye kaɗan yi, wai ba komai ake karewa ba, kada ka mutu kawai ne zo kashe ka. To ana nan kawai sai ga kana cikin ɗakin ka na tsaro, gidanka na tsaro da ba duk an kewaye,
sai a ce ai ya mutu shi kenan ya mace aga kamar a ce wakin da gaske kuke ya mutu ko kuwa a ce ba a kuke duk wannan tsaron to amma dai kun san dama abinda aka yi ittifaki kan shi wannan rishin gaskiya ita ce kawai yasa ake ta wannan matakan da wannan jiniyar wai rishin gaskiya yawa lokacin Umar Musa wa Allah da ya sa Allah ya kawo kwanan shi amma mutumin kirki kwarai yawa kwarai ba an ce wani ya zo da masa na Umar ba bari wani ya zo yana neman sayyidina Umar ya wuto shi kwanshe ƙasa innuwa aka ce to aka buro shi shine wancan ya zo yana mamaki yana tambayi shi wai kai ya ce to kayan wane ci kayan wane ci yawa shugaban kasa yawa kaji da Allah shugaban kasa a keke ya zo zai hannu uba ka tsare gaskiya in ka tsare gaskiya wallahi lumi dai rikice-rikicin wannan abubuwa da ke waruwa daga rishin gaskiya rishin adalci an gane ko alwaji na'am na sani shiwa constitution shin constitution din nan naji constitution ne amma ai tushe an yi na Allah za a ce a sai jirgi na biliyan nawa ko ma triliyan suke kawowa su zauna a majalisa malam suke kawowa za su iya samun nasu lahin gwargwadon yadda suke yanzu wani motoci da ake zuwa ana sayan majalisa su wane suke kawowa dole a basu saboda ikon da aka ba su yayi na shugaban kasa ma in shugaban kasa ya ce ba zai yadda ba bai yadda ba suna iya za su ce za su girgiza shi za su tsige shi ba ta ɓanna ba ɓanna ba ta da kyau ɓanna ce kuma idan aka sauka kuma aka ce sai su wuce da motar ba su ban ma wani in zai hau ai ba an faɗi kun ga ai ba hana jin daɗi ba ko kai matsayinka na talaka ko ba hana ka ji daɗi ba amma an ce ja'iz ne ka gyara gida mai kyau ko ba ka ba ka yi kayan ɗaki masu kyau ja'iz abin da ke ja'iz halal amma wadda za ka rike kashin kuɗin nan ka taimaki talakawa da yayi haka aka ce ba haram ba ne ina fata an gane yawa yanzu ka ganin ka samu ka shirya gidanka ka sa kayan ɗaki na miliyan 10 ko bai dauka kwarai kafin ya ji haushi kayan ɗaki ka sa na miliyan 10 ya halatta amma da za ka sassauta ka sa na miliyan 5 ka taimaki wasu aka ce da yahi ba an haramta maka in na halal kayan ma in na halal yau ba sata ba ya mana in na halal to amma shin kai kanka na san ƙaramin alaki wani ɗan siyasa da ya je ya ga an kasa kuɗi ya zo na can ka shi abin ya bashi tsoro saboda gaskiya bari zai bak siyasar ne saboda yana ganin anya wani haƙƙin shi ne wallahi ko ya ce anya wani haƙƙi na ne yawwa da ɗan sauran imani ta
to kaga wallahi tallahi yace anya to ya kamata ai tunani don constitution na bature ne ko ba na bature ba ne to shi ko bature ina ruwan shi bakin gaske shi ke yi da gaske yake na bature in ji wasu malama cewa constitution in ji malama ita na muke malam yau ya ce tukusha ana tsoron takubansu kwaduna hul hijab shi ya kawo magana wala harasu ga kangi an yi menene ga yan gadi alhu sun yi hanci bi mahalakatin ga mahallaka fi wasa da ma'arakatin a tsakiyar fagen dama daga in fadan ake daga an ce ba su da babban mutum wani gwanin yaƙi wani menene ba shi sar'a ga sunan kwankwance wasaru sun kasance bi baɗin al'arla a cikin ƙasa wa ɗumi su an shahe su malam wani abin dubawa ne ko ba haka ba an shahe su wa an mahum hadasin ƙura ta game su walan mahum jirsun kabari ya taro su kabari suna cikin kabari wani da yana yiwa a ce gaskiya bai kamata ku shi ba wallahi da sai a ce hakan ko amma kai haka na aika ce anya ko ka ce da gaske ne mutuwa ne ina haka shi yasa musulmi muka more an samu wani mutum mai daraja ya mutu sai a ta wahala a yi akwati bai tsada a yi menene a samu kwana nawa ana wahalhalu a yi buki kwana nawa za a yi shirin buki nan wannan ya ce lokacin nan aka ce wani da wani sa za ku saya wani sa suke da wajen bikin sai a samu watanni ana ta ma haɗa kayan biki ana haman haɗa kayan biki Allah ganar da mu ya ce batu sun waye gari fahim jasassun suna gugurfane sun mace gugurfane ko firramsi cikin turbaya kada hudu su shikenan suna can an tsare su cikin turbaya cikin kabari mun gane ko ka annahum ka ce su kaddu ɗaya rana ma kanu ba su kasance ba wa ba kullu ko ba mahalice su ba wa ma tazkiruhum ambatan su ya mutu ba shi to ana yi kwana kaza wata kaza shekara kaza shikenan sai ta dauro a tuna ko wanda mai tuna wannan shi ma ko ba haka ba amma malam ya hauro mana da manya-manyan mutane sarakuna kasu fir'auna ya gama ciye shi ko haka ta yi wannan maciyatan su ma za su wuce in Allah za su wuce an gane ko ina muke wallahi ya ce wa mata zikirun bainal wara ambatansu ya mutu tsakanin talakai ko wani su an manta da su an manta da su wani haka take aiko to ana cewa aje ya mutu yau kwana bakwai yau wata ɗaya yau shekara ai shikenan an manta wallahi nan ne ko malice na rantsuwa da Allah law ayanat aynaka da idanunka za ta ga ma sana'at aidil bila ko abinda hannuwan masiba ta aikata domin hannu ake cewa ko ba ka ba yawa duk abin da sami ku da saboda hannunku abinda hannunku shine aidil bila bihim da su wadudu ga tsutsa ya ta risu tsutsa tana ta sharba da za ka gani in ji malako tsutsa ta sharba su tsutsa wannan magana tsutsa ne duk kowa na ji ko yana tsutsa take cin mutum a kabarin shi ga tsutsa tana ta sharba to sai ya ce la'ayanta manziran da kaga wani abin gani yi tana sharba za ka ce ko tana sharban tsutsa ba tana da kullum ana kawo wannan magana tsutsa a kabari ko ana kawo ta kodo shi da za ka gani saboda abin da hannun shi ta aikata yadda tsutsa ma take ci ka kuma za a ce tsutsa tana cin shi a kabari aka kuma magana ta
yawa to ko ma dai ta ci ko ba ta ci ba da ana kawo wannan wadudu ya tarsu tana sharɓar shi tana ci kenan ko layanta da ka ga manzaran abin gani ta shija ƙulubu wanda zukatu suke kyama lahu ga shi wannan mutumin an fahimta ko wa absarat munkaran da ta ga idon taka da ta ga abin ki min dunihil balasu ko koma da bayan wannan ganin na balasu abin da ke balasu abin da yanke kauna zugun yawa zugun ta yi zugun da idanunka ta yi zugun da za a nuna maka gani an bayyanta ko mina a wajehin nazarati huskokin masu kallo hara nazuraha da wannan mai kallon zai hara dawowa fi raunakil hasani ko ba haka ba a cikin raunaki kyakkyawan gani asalin shi kenan ko kyakkyawan gani shine raunaku min ha daga gare ta kai bayan damisu ya aka shahe shi zai ko kawo wa zama baliyati to mafi girman abubuwan masiba ma biha ramakon to abinda mugun gani yake tare da ita an gane ko masibu ya ce walesa tabqa li haza bai kasance tana wanzuwa ba dun wannan wahiya tantahisu tana gurguran zunubi ita rai ba yau zunubi yau gobe zunubi ko ba haka ba ya ce wa alsunin na dukatu harsuna masu hurci masu nuɗiki ko to zana ha adabun ladabi ke kawata ta malina so ya gaya mana nan wuri yawa mutum mara ladabi to da yin maganar shi ma za ka gane ko jahili da yin maganar shi za ka gane an gane ko ma sha'anuha me al'amarinta sha'anuha to al'amarinta dai bil afatil kharasu na aibobi afat ko na abin ga mene ake ce bebe shine harasu ya zo magana ta gagara kun ga lahira akwai za a ce ka yi magana ko wani wurin a hana ka magana akwai za ka zama bebe ba magana shine harasu ita ƙarshe dai ya zannuha ya ma'abucin hankali la tar'awi safahan haka ne ko la tar'awi safahan kada ka karɗaɗo mawauta ko jahilci safahan yana ɗaukar jahilci yana ɗaukar mawauta wadamu aineka hawayen idanunka la ya hami wayan baje su ko kada ba za ta kwarara ba ta rika zuba mun fahimta ko to malam dai yana ta mana wa'azi kan kada ba ana nihin kada a nemi duniya ba ana nihin kada amma dai neman lahira cikin gaba ba ana nihin kada a sha shagali ba yawa kamar yadda wasu a halin suke fahimta in an ga malami da mota a ta zarge shi ko sai wannan malamai ne na sai malami da mota malami ya haɗa gidansa ba a hana ba amma dai lahira ita za ka yi kula da ita yawa malaman gwamnati an ce malaman gwamnati ne ai malaman gwamnati abinda ake so a kiyaye dai halal ka kere gidanka yadda ka ga dama ko kai malam wane shi yasa malam abokan ya ce ya sa babban riga ya rawani ya hau mota ko ya ce kafiri ya ji haushi Allah gane da mu nan za mu dakata to sai sharhi yanzu ko ya zama sharhi kenan yau tun da wannan mau'izatin din cikin sharhi ne in Allah kai mu rana ita yau haka nan ne sai mu koma sharhi na shi wannan alkabiratu as-sabi'atu wal 20 al-makas ayyuhan nas ko Allah kai mu Allah ba mu dacewa
abinda muka daidai Allah kawo mu ladan shi, kawo mu iko aiki da shi. In mun samu kuskure Allah ya gafarta mana. sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وكرنت آية الكرسي mai tawassuli da ita. Ubangiji Allah ka mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damar mai albarka. Allah masu kiyayya da mu Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah duk wani makirci da ake kokkulla Ubangiji Allah ka kwance shi, ka yi watsi da shi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.